Waɗansu sun yi soyayya a ciki aurensa an ka ɗora. Waɗansu kun ga malamai ne a ciki tamsiri sun ka ɗora. Waɗansu kun ga yankiya ne a ciki ɗareci sun ka ɗora. Waɗansu kun ga mawaƙa ne a ciki waƙoƙi sun ka ɗora. Waɗansu kun ga direbobi ne motoci sun ka ɗora. Waɗansu masu taimako ne a ciki kyauta zaka sun bada. Duk da dandalin masoya in ka shiga akwai shi daɗi. Wasu kowa su riska amma ba su yi sa'ar shiga ba. Dandalin masoya in ka shiga akwai shi daɗi. Wasu kowa su riska amma ba su yi sa'ar shiga ba. Yo gane ga ki ai firito ki shigo mu je na kai ki gidan ku dan mu gaida baba.